A nan sansanin sojin Nijar kenan da ke a garin Agadas. Ɗaruran 'yan cirani sun ratsa hamada da waɗannan motoci. To amma gwamnati ta ƙwace motocin kuma bata maida ma masu su ba. Yawancin waɗanda suka kasance suna aiki a cikin otal-otal da wuraren cin abinci inda 'yan ciranin idan sun zo suke zama, a yanzu suna zaune ba sa aikin komai. Sakamakon yadda aka hana ciranin bayan da aka rufe hanyar da 'yan ciranin ke bi. A baya ana yin marhaban da 'yan gudun hijira a Gadas, waɗanda ake amfana da su, a cewar wani jami'in ƙungiyoyin da ke fafutuka da shirin kodo. Babu wani abin boyo a nan. A da za ka ga matasa na harkokin kasuwanci a nan, amma a yanzu harkokin tattalin arzikin Agadas ya durkushe. Monter des petits commerces et arriver à... Donc l'économie d'Agadez est morte. Shekaru biyun da suka wuce aka ɗauki wata doka wacce ta haramta jigilar 'yan cirani zuwa nahiyar Turai ta ɓaro ne hanya. Bayan haka aka kama da yawa daga cikinsu. Kana aka kame motocin da ke jigilarsu da kuma masu yi masu jagora. Hakan ya sa matasa da dama a Agadas sun rasa nayi. Muna da yara da muke ciyarwa amma yanzu mijina baya iyawa, bana samun kulawa kamar da. A gaban hukumomin Agadas, wakilin kungiyar tarayyar Turai ya ce za su kashe kudade miliyan 200 na euro, amma mu har yanzu ba ga komai ba. Sojoji cikin tankokin yaƙi suna ta shawagi cikin jejin na hamada suna farautar 'yan cirani. Kuma wannan hanya dubban 'yan ciranin sun bi ta kafin a rufe ta. Amma daga bisani hukumomin sun rufe wannan hanya wacce da ake yin rajista kafin a wuce. Amma duk da haka 'yan ciranin sun sake salo, suna bin wasu hanyoyin da ke cike da haɗari waɗanda ba a san da su ba, waɗanda kuma akan samun asarar rayukan jama'a fiye da yadda ake tsammani. Amma kuma ba tare da kowa ya san irin adadin waɗanda suke mutuwa ba. Ana mutuwa sosai amma ba wanda ke gani. Akwai ƙungiyoyi kamar su Frontex da Escape. Su dukkaninsu ba su lissafin waɗanda ke mutuwa saboda 'yan ciranin na bin wasu hanyoyi. Mutuwa na yin barazana ga 'yan ciranin, sai da duk da haka wasu sukan nace a kan wannan kasada ta ɗaukar hanyoyi masu haɗari don isa Libiya daga Nijar.